wai mutumin nan ka duba tun da ya arziki ya guje mu. Ba dan adam ba kenan. A ce kana tare da mutum shekara da shekaru, a ce yayi arziki yanzu ko a hanya kuka haɗu sai ya kauce. A duba fa gidan da yake. Nan tun ɗazun mun aika a kira shi ma ya ki fitowa. Ina zai fito? Bari fito ba ya san mu bane muka zo neman shi. Ka san me ya kamata mu mai? Lokaci. Haka za a yi. Allah? Allah. Amma fa ka san fa mutumin nan fa ina tsoron shi fa. Wai kai in ba haka aka yi mai ba ta ya za mu ƙaru mu ma? Ka san abin da za a yi? Kai ka je ka fara cutan shi. Idan na ga yadda ko kaya da shi ni sai in je cuce shi daga baya. Ka ji ka fara zuwa. Allah. Kai ne ya kamata ka fara zuwa abin da nake so ka fahimta. Idan ka je na ga yadda ko kaya da shi wani abu ya abin da ni sai in je daga baya. Kai bara a gane ba ne. Ni ya riga ya san in na je mai ya san macuci ne ni. Kai ɗin ku? Ka ji sunan ba danƙwam? To amma gaskiya fa idan fa na je fa in ya kama ne zan ce tare da kai muke. To in aka kama mu duka wa zai fito da kai? Kuma ganin ka haka ne fa. Wa zai fito da kai? In ya kama ka ce kai kaɗai ne. Yanda ko da za a samu zan fito da kai. Kai ɗin za ka fito da ni? Minti nawa ne mun samu an fito da kai yanzu ka je. Ni fa yanzu baka san wani abu ba. Yanzu yana kama ni ka san mutumin nan ba mutunci da shi ba. Sai ce zai haɗa ka da 'yan sanda. Zan fito da kai na ce ma ka je. Ka tashi ka je. Zan tashi. Yawwara. Bari tashi. Yawwa. Yi sauri. Yawwa. Tun ɗazun. Yawwa yi sauri ka je. Yawwa ko kai fa. Mutum tuntuna ana tare da shi ba karuwa da shi kwata-kwata. Nan shi ne Alhaji Kankaman ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji. Ya gajiya? Ai yanzu ai ku manya ne ai. Kwana biyu lafiya lo Alhaji. Ka boye abul. Wallahi Allah ai na je gidanka aka ce min baka na ai. Ai ban zama gida saboda yawan hayaniya na jama'a. Nan na fi zama. Wannan haka. Saboda damun jama'a. Wallahi. Kuma ina ta neman ka fa. Wayar kama in na kira a kashe. Ni din ko? Kwarai kuwa. Allah sarki Alhaji ashe hanzu kana nan ba na. Wato dama Alhaji shawara ne na zo in baka. Na'am. Wato an samu motoci ne homa ne guda biyu. Naira 800. Homa abul hikima. Homa. An yi wani keke na fe homa ne? Alhaji. Homa dai masu zuwa Lagos. 800 Alhaji. Dan kwanda ya turo ni da magunka. Ya ce kai ne ya kamata a ce ka sai motocin nan. Homa naira 800. Alhaji. Ka ji ba? Wato dan kwanne dama ya turo ni ya ce to yanzu abin nan ɗinka. A ina ne aka same su? Suna nan gun dan kwan Alhaji. To bari zan baka kuɗin. Alhaji. Ba ni za ka ba kuɗin ba. In ka samu dan kwan ka bashi. Ka bashi kuɗin. In ka bashi zai baka motocin. To ba komai. In ka bashi kuɗin shi zai baka motar. To ba komai. Yawwa Alhaji na ce Alhaji zan tafi da Allah zan dan samu wani abu kana biyu wallahi garin. Wallahi sai a hankali. Haba abu likima ana tare kuma ba komai abu. Ga wannan kai ba. To Alhaji ba. Ya hakuri 1000 ce. Naira 1000? 1000 ce kai hakuri. Kaba kuka. Ka ji daurin gona ko? Alhaji abokin mu. Ya dauki naira 1000 cikin makudan kudin shi ya bani kyau sadaka. Alhaji zan ko. Gani na nemo ka. Kaga in dai haka ne ka bar su kawai. Kai alkur'an wannan naira 1000 ta fi mun wallahi Allah wannan su je can su karata da dankon ni da ya so ya jazawa su je can su karata wannan 1000 ta ishe nan kashe ko da kwana 5 ne. Na'am to shikenan mana ba wani abu. Alhaji ina wani? Dankon? Ya gari ya aiki. Dankon fawon Allah. Alhaji. Dankon na guri na. To ai dankon na samu abin arziki gurinka. Kuma shine sai ka turo abul hikima. Wani abin arziki kenan?
abul hikima ya gaya min cewa ai akwai homa a gurinka mai sauki 800. Mana A'a ba dai ni ba. Rabon da naga abul hikima ma shekara 3 kenan yau. Shekara 3 kuma? Ni dai ina nan da faci na dai da ka sani. Baka dawo harkar motoci ba? A'a ina nan faci na dai da ka sani. To ba komai. Ba komai. Ba wani abu. Alat. Yaya? Duniya kenan. Abin mu da hannun mu ta yi kan. Ya za a yi dankwa. Ayaka rayuwa take. In dai za ka bi maganan iyaye, to za ka ga arziki. In ko za ka bijire musu, to za ka ga ci baya ai. Ai abu maganan iyaye dankwa in suka ce yi bari. In dai bai saba ma Allah da manzon shi ba, to ai ka tsira. To sai mu haɗu dankwa. Sai mu haɗu. A sauka lafiya. Sakan ma hannu wani. Lalata mun hannu kake gaman kaga hannu wata budurwa. A sauka lafiya dankwa. Ban fito da bari ne mu haɗu. Ban fito da wani abu ba. Abin na ma daɗi. Allah sa mu adanshin ku. To amin. Duk da dai malamai sun ce wannan ma hasada ce. To yaro ne gaba ɗaya bai bin maganar iyayen shi. Sanda muka taso in aka ce ya je islamiyya sai ya tafi studio waka. Yanzu kuma yan hip hop nan duk ta kansu suke yi. Ba wani mai kuɗi, DJ AB ne kaɗai Allah ya taimaka, shi ma goyon mu ne DJ AB. Ya samu gata kuma gurin mahaifin shi. Ai Allah ya saka ma mahaifin shi da alheri. Saboda mahaifin shi mu ma ya mana komai, duk wata hanyar arziki ya nuna mana. Shi yasa mu ma muka rike dan shi muka nuna mai ga inda zai iya samu. Yanzu mai fentin nan ya kamata ya zo fenta gidan nan wallahi. Bari ko da ke Abul Hikima ya iya fenti. To shi kuma yanzu ko ya ganna ma gudu na zai, shi da dankon na rasa waye mai gaskiya. Oho, idan na san ba ta inda za a ce homan mota. Homa 800. Kudin jaki yanzu kenan. Jaki ma yanzu ya kai 800 a ce wai homa. Abin kusan miliyan 18 a cewa 800. Ai da ninya ne in ba su kuɗin sai mu ɗauko police in tasa su a gaba mu tafi a ga inda homer take 800 in sa a kama wanda zai saidar da su. Barin flashin wannan shi ke yin flashin da kan shi Atiku fa to kaji yake yin flashin kai lalle Atiku mai sai da nama na kawan nan. To bari zan kai mai kudin naman shi. Abokina. Wani abokinka? Ya aka yi? Waye abokinka? To kai ba abokina ba ne? Dalla da bucan dabsha. In ba haukanka ba za ka je ka ce mu Alhaji wani ina sai da goma. To kai in ba mahaukaci ba, in ba kai mahaukaci ba, me kake so in ce me ana saidawa? Ta yaya in kai wallahi kai dabsha ne. Kai ma dabsha ne. Dalla yi mun karkare na mu. Kai sharara ma mari. Shi yasa nace ai ka je ka fara zuwa saboda kafi ni wayewa. Ka zauna tafa. Ka zauna ina ne karkashin gada ka zauna. Ba inda baka zauna ba a Lagos. Sai yasa ai na tura ka. To ni zan sharara ma mari wa za ka mara ni na rantse da Allah da baka tsara ba wallahi. Wallahi ni za ka kiyaye ni. Wallahi zan mare ka. To bismillah.